نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايا هكا إخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدساكي سادوا وانا مسلاتي متارن البركة مسلاتي مغلقة أنا تشكين غلوم بوشي أجهر بوشي وانا يمتشي نلا ربا jajibe ran rufe karatu yau muna 26 ga watan Ramadan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1443 wanda kuma yake daidai da 27 ga watan 4 miladiya ta 2022 a wannan majalisi da muke tafsirin alqur'ani mai girma da muna cikin tafsirin surat al-hajj inda muke cikin tafsirin aya ta 29 kuma muna marabtar ɗan uwanmu da suka zo daga Kano domin halartar wannan majalisi da kuma halartar rufe karatu da za a yi gobe insha Allahu ƙarƙashin jagorancin Alhaji Bello Talha shugaban kwamitin sautul haq da sauran ƴan tawagarsa da suke tare da shi da muna musu maraba da zuwa muna kuma addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan zumunci a cikin mizanin ayyukansu na ƙwarai yadda muka zo lafiya Allah mai da mu gaba ɗaya da su gida lafiya ubangiji subhanahu wata'ala ya saka da alkhairi بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور الله سبحانه وتعالى يتي ثم ليقضوا تفثهم سنن سچك أيكن سنهجي وليوفوا نذورهم سكما شك باك چنسوكو الكورين سنباك جي وليطوفوا بالبيت العتيق su kuma yi dawafi ga wannan daki da dadde mun yi magana akan gabar farko da ta biyu ta wannan ayar thumma liyaqdu tafathahum Allah ya ce su cika aikin hajjin su kace wannan ya kunshi dukkan wani abu wanda ya shafi aikin hajji ubangiji subhanahu wataala ya umarci alhazai da su cika shi aikin hajjin su tun daga jifa da abin da ya shafi yanka da abin da ya shafi dawafi Allah subhanahu wata'ala ce wal yatawafu bil baitil atiq sannan kuma su yi dawafi ga wannan dakin da dadde ko yantacce al imam ibn jarir al tabari yana cewa abinda ake nufi da dawafi anan wanda Allah subhanahu wata'ala ya umarci mahajjaji da yayi shine tawaful ifada dawafin haji wanda rukuni ne daga cikin rukunan aikin haji bayan an sauko daga arfa akwai dawafi shine na karshe da za a yi kore mutum ya yi shi a ranar 10 ga wata yawmun nahri ranar 10 ga watan zulhijja ko kuma yayi bayan wato rana ta 10 11 ko 12 ko 13
wannan Ibn Jarir al-Tabari yace babu sabani tsakanin malamai akan cewa wannan dawafin ake nufi da wal yatawafu bil bait al-atiq su yi dawafi ga wannan daki wanda yake da dadde saboda haka duk sanda alhazai suka dawo da suka sauko daga arfa kashe gari za su yi jifa idan suka yi jifa wasu malamai suka ce daga wannan jifa shikenan sun samu tahalluli na farko wato mutun ya fita daga ihramin sa fita ta farko wasu malamai kuma suka ce sai yayi abu biyu bayan jifa din kuma sai yayi aski ko yayi yanka ko yayi dawafi to amma dai idan mutun yayi jifa din to kusan akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kun yi jifa to kun fita kun yi tahalluli wa kun fita daga ihramin ku fita ta farko Ibn Juzai ya hikaito cewa malaman tafsiri sun yi ijma'i akan fassara wannan dawafi da cewa ana nufin dawaful ifada dawafin hajji shi ake nufi da wal yatawafu sai dai Abu Muhammad Ibn Atiyah mai littafin Al Muharrar Al Wajiz a tafsirin sa ya kawo maganar cewa tana yiwuwa ya zanto wannan dawafin da ake ishara zuwa gare shi shine dawaful wada shine dawafin bankwana domin shine karshen dawafin da mahajjaci yake yi bayan ya gama aikin hajji shi kafin ya bar gari yayi bankwana da dawafi ga dakin Ka'aba ya kawo abinda At-Tabari ya kawo a cikin tafsirin sa daga Amr ibn Abi Salama yace ya tambayi Zuhair ibn Muhammad At-Tamimi ya tambaye shi game da fadar Allah subhanahu wata'ala wa yatawafu bil bait al-atiq wana dawafi ake nufi anan sai yace huwa tawaful wada yace shine dawafin bankwana saboda haka anan dai ubangiji subhanahu wata'ala ya ishara zuwa ga wannan dawafi wanda shine dawafin karshe da mahajjaci yake yi sawa'un tawaful ifada wanda shine yawancin malamai suke fada shi ake nufi anan ko kuma dawafin bankwana wanda shi ma dawafi ne Allah ya ce mutum yayi dawafin nan bil baitil atiq ga dakin da yake da dadde al atiq kalmar al atiq akwai maganganu uku ta malamai na malamai wajen tafsir al atiq me yake nufi da wannan al atiq al allamatu shantiti a tafsirin sa adwa'ul bayan ya dunkule waɗannan maganganu guda uku ya ambace su magana ta farko yace al atiq ana nufin da dadde al qadim domin shine daki mafi dadewa da aka fara a assasa shi a bayan kasa domin bautar Allah shi dakin Ka'aba shine daki na farko da aka fara assasa shi a bayan kasa domin bautar Allah kamar yadda mun yi wannan magana a baya magana ta biyu al-atiq ana nufin dakin da Allah subhanahu wataala ya yanta shi daga azzalimai wato ya zanto ba a taba wani lokaci da aka samu azzalimai sun kwace wannan dakin ba sun hana bautar Allah a cikin sa saboda haka a duk tsawon tarihi wannan dakin yana nan a matsayin dakin da ake zuwa bautawa Allah akan samu wani lokaci wasu su je su yi zalunci a gurin amma wannan ba shi yake nuna sun kwace shi ba ba a taba samun wani lokaci da wani azzalimi ya taba cin garin Makka da yaki yace kuma ya hana zuwa bautar Allah saboda ya riga ya mamaye garin ba saboda haka Allah ya yanta shi daga wato damka ta azzalimai to shi yasa aka kira shi al-atiq wato yantaccen daki wasu kuma suka ce al-atiq ana nufin al-karim to ana nufin mai daraja daki ne mai daraja wanda dukkan wasu mu'minai masoya Allah suke darasa shi a duniya to al-allamatu shantiti bayan ya kawo waɗannan tafsirai guda uku na farko da daddan daki na biyu kuma ana nufin daki yantacce na uku kuma ana nufin daki mai daraja sai yake cewa to fassarar farko ta cewa da daddan daki yake cewa ita wannan ita ce fassarar da wani abu na alqur'ani ya kara tabbatar da ita ita ce ayar da take cikin suratu ali imran da Allah yake cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi bakka farkon dakin da Allah subhanahu wataala ya sanya wa mutane shine wannan da yake makka da ce to kaga wannan ayar ta nuna cewa al-atiq ana nufin da dadde domin shine yafi kowane dakin Allah dadewa a bayan kasa
ya fi kowane masallaci ko gurin da aka tana da dan bautar Allah dadewa a bayan kasa yace to duk da cewa sauran ma'anonin ma duka masu kyau ne in ka ce al-atiq ana nufin yantacce ma'ana ce mai kyau domin daki ne da Allah ya yanta shi tun kafuwarsa har zuwa yanzu ba a taba samun wani lokaci da wasu azzalimai za su kwace shi su hana mutane hajji ba ce to haka nan in ka ce mai karamci wato mai daraja shi ma wannan ma'ana ce mai kyau saboda dukkan wani mumini masoyin Allah a duniya yana jarrace wannan daki to amma yace tafsirin da yake samun goyen baya ko ya samu goyen baya daga wata aya ta alqur'ani babu shakka shine abin gabatarwa to wannan zabin shine zabin da shantiti wajen tafsirin al-atiq cewa ana nufin da daddan daki kuma wasu daga malaman tafsiri gabanin sa sun yi wannan zabi kamar ibn jarir at-tabari kamar al-wahidi da al-qurtubi duk sun zabi cewa al-atiq ana nufin da daddi a zamu samu daga cikin wasu malamai na tafsiri sun hada ma'anoni guda biyu kamar al-biqai ya hada ma'anar al-atiq ma'ana ta farko da kuma ma'ana ta biyu yake cewa al-atiq isharatan ila istihqaqihi lit-ta'zim bil-qidam wal-'itq min kulli su yace da Allah yace al-atiq yana nufin yana nuni zuwa ga cewa wannan daki ya cancanci a bauta masa ya cancanci a girmama shi wannan daki ya cancanci a girmama shi yace saboda ya hada dadewa a bayan kasa da kuma yancin da ya samu daga dukkan wani mummunan nufi haka nan zamu samu Abdurrahman ibn Nasir al-Sa'di shi ma ya hada waɗannan ma'anonin guda biyu ne yace al-atiq al-qadim al-atiq ana nufin da dadde kuma yace shine afdalul masajid ala al-itlaq shine masallacin da yafi kowanne dadewa yafi kowanne dadewa sannan kuma al-mu'taq min tasallutul jababirati alayhi kuma aka yanta shi daga wato mamayewar azzaliman sarakuna ko masu mulki kaga ya hada duka ma'anonin a karkashin ma'anar al-atiq to wannan umarni ne da ubangiji subhanahu wata'ala ya umarni da ayi dawafi a zagaye shi wannan dakin wannan umarni ne na gaba daya amma musamman ma wannan dawafi da ake magana akan su shine dawaful hajji wato saboda falalarsa saboda darajarsa kuma kasancewarsa shine makasudi dakin Ka'aba shine makasudi na zuwa aikin hajji ko kuma zuwa aikin umara sauran ayyukan duka wasila ce duka a matsayin wasila suke ga wannan makasudi wanda yake shine babba kewaye dakin Allah da bauta masa kuma wala Allah subhanahu wata'ala duk da ubangiji subhanahu wata'ala a baya yayi umarni da a cika aikin hajji ce wal thumma liyaqdu tafathahum liyaqdu tafathahum wannan duka aikin hajji ya ciga har dawafin ma ya shiga amma kuma sai aka saki ambatar dawafi aka ce wal tawafu bil baitil atiq dan a nuna maka muhimmancin dawafin shi karan kansa bayan kasancewarsa ɗaya ne daga cikin ayyukan hajji kuma yana da wani muhimmanci nashi na musamman kuma kasancewar shi dawafi wata ibada ce da aka shar'anta ta mai cin gashin kanta ba wai sai dole ga wanda yake ya zo umara ba ko wanda yake yana aikin hajji kowane ne yake garin makka yana iya shiga ya yi dawafi saboda haka shi dawafi ibada ce mai cin gashin kanta ba kamar sauran ayyukan aikin hajji ba kaga sa'ayi ba a yin shi sai tare da dawafi ba a yin sa'ayi kawai mutum ya ce yana sa'ayin nafila akwai jahilan da suke yi amma saboda jahilci ne suke wahalar kansu dawafi shi ake nafilarsa ana yin nafilar dawafi wato kana iya yin dawafi ba tare da kana mai umara ba amma shi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa wannan baya kasancewa sai tare da dawafi ko dawafin umara ko kuma dawafin hajji amma ba a yin sa shi kadai a matsayin ibada mai cin gashin kanta shi yasa da wasu suke tambaya su malami suke ka tambayar cewa me ye yafi falala nafilfilu a cikin garin wato a cikin masallaci na mai alfarma na Makka ko kuma dawafi wanne ne yafi falala to shine Ibn Taymiyyah wasu su ce nafilfilu su suka fi falala saboda falalar da take cikin nafila wasu suka ce dawafi to shine Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake cewa ga wanda yake mazaunin Makka ne
to shi nafilar za ta fi masa. Amma ga wanda yake ufuqi ne, zuwa yayi daga waje ba dan garin bane, to shi dawafin ya fi masa, saboda shi in ya tafi babu inda zai iya yin wannan ibadar sai anan. Amma ita nafila a ko'ina ma za ka iya yinta, a kowace ƙasa kake, a kowane gari kake, a kowane mahalli kake, ka so yin nafila za ka yi, illa iyaka dai watakila a ce ta can tafila da. Amma dai ibadar, jinsin ibadar kana iya yinta a ko'ina, saɓanin shi dawafi. Dawafi in ba ka je nan ba, babu inda za ka yi dawafi, kuma ya zanto ka bauta wa Allah, sai dai dawafi na shirka, wannan kuma ana samun shi a wani gurare ana yinsa. To amma ba wannan dawafin ake magana ba. Saboda haka yace ga wanda suke garin Makka, su tunda suna tare da ɗakin a koyaushe, kaga duk sanda suka so dawafi za su zo su yi. To yace to waɗannan su yi yawaita nafilfilu. Amma ga wanda yake ufuqi ne, zuwa yayi daga waje ba dan garin bane, to wannan ya ribaci zamansa a can wajen yawaita dawafi. Saboda haka kaga shi dawafi ibada ce mai cin gashin kanta, ba wai dole sai tana ƙarƙashin umara ko hajji ba. To wannan shi ne yana daga cikin hikimar da ta sa aka ware shi da ambato, bayan an ce thumma liyaqdu tafasahum, duk da cewa ya shiga ƙarƙashin qada'ut tafas. Idan muka ɗauki tafassarar wasu daga cikin magabata cewa ana nufin duka aikin hajji, ya shiga ƙarƙashin wannan, to aka ware shi saboda yana iya zama ibada ce mai cin gashin kanta. Ibn Ashur alayhi rahmatullah a tafsirinsa at-tahrir wa at-tanwir yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya rufe maganar da yake yi da Annabi Ibrahim alayhi salam da umarni da yin dawafi ga wannan daki. Tunda idan ba a manta ba, duka siyakin ayoyin da muke karantawa magana ce da Allah yake wa Annabi Ibrahim alayhi salam, tun daga fadar Allah wa izba wa ana li Ibrahim makan al-bait alla tushrik bi shay'a wa tahhir baytiya lit-ta'ifin wal-qa'imin war-ruk'is sujud. Tun daga wannan lokacin maganar ce ta Annabi Ibrahim Allah da yake wa Annabi Ibrahim ake ci gaba da ita. Duk wani abu da kaga ya shigo, maganar ce take ci gaba da gudana. To saboda haka anan maganar ta zo ƙarshe, Allah subhanahu wata'ala ya cika shi maganar sa da umarni da ayi dawafi. Wannan dan ya nuna maka cewa ƙarshen aikin da suke yi kenan yayin da suka je aikin hajji shine abinda ake kira a musulunci tawaful ifada. Tawaful ifada, ifada shine gangarowa ko kwararowa daga Arfa kwana a Muzdalifa a zo Mina. To anan bayan wannan ake yin wannan dawafi, shi yasa ake kiran shi tawaful ifada. Sannan Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa zalika, ka karanta? Ina karanta. Zalika wa man yu'azzim hurumati llahi fa huwa khairul lahu inda rabbi. Zalika, to wannan shine abubuwan da Allah subhanahu wataala ya umarni da shi. Wa man yu'azzim hurumati llahi, wanda ya girmama abubuwan da Allah ya haramta ko kuma abubuwa masu alfarma na Allah, fa huwa khairul lahu inda rabbihi, to wannan shi yafi masa alkhairi a wajen ubangijinsa. Wa uhillat lakumul an'amu illa ma yutla alaykum, an halatta muku cin dabbobin ni'ima, illa ma yutla alaykum, sai wanda ake karanta muku haramcinsa. Fajtanibur rijsa min al-awthan, to dan haka ku nisanci kazanta ta gumaka. Wajtanibu qawla az-zur, ku nisanci maganar ƙarya. Anan ubangiji subhanahu wata'ala yace zalika, wannan ishara ce zuwa ga dukkan abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarni da shi a baya na maganar cika aikin hajji, da yace wal yaqdu thumma liyaqdu tafasahum, da kuma maganar cika bakanci alkawari, wal yufu nuzurahum, da kuma umarni da dawafi, wal yatawafu bil baitil atiq. To waɗannan zalika, wannan abin da ake yi umarni da shi na cika shi aikin hajji, na cika alkawari na bakance idan mutum ya yi, da kuma wato dawafi ga ɗaki mai alfarma, wannan shi ne abin da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta muku, ya ku mutane, idan kun je hajji. Don haka ku girmama wannan abin da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta muku, ya umarce ku da shi, ku girmama shi. Wa man yu'azzim hurumatillahi, wanda duk ya girmama abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya haramta, abubuwan da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi umarni da a nisance su, domin girmama iyakokin Allah subhanahu wata'ala, ya yi ƙoƙarin guje musu, bai auka cikinsu ba, ko kuma bai halatta wa kanshi aikata su ba, Allah ce fa huwa khairul lahu inda rabbi. To wannan shi ne alkhairi gare shi a wajen Ubangijinsa, ma'ana ga addininsa,
da kuma rayuwarsa ta duniya da ta lahira. Anan zamu ga khairun an kawo shi na kira dan ya kunshi dukkan wani alkhairi da kake tunani. Girmama abubuwan da Allah subhanahu wataala ya doka akan su, sune hurumatul lahi, abubuwan da Allah ya doka akan su, ya hana ko ya umarni, girmama su. Wannan shine alherin da zaka samu da babu kamar sa a duniya. Kuma dukkan wani alkhairi ya shiga karkashin wannan kalma ta fa huwa khairul lahu inda rabbih. Wannan shine mafi alkhairi a gare shi a wajen ubangijinsa a addinin sa da rayuwarsa ta duniya da ta lahira. Ma'ana ubangiji subhanahu wataala zai masa gwaggwaban sakamako mai yawan gaske, zai ba sa lada mai yawa a duniya da lahira, wanda babu wanda zai iya kaddara misalta wannan lada da ubangiji zai ba shi sai shi. Hurumatullahi, wasu daga cikin malamai sun fassara hurumatullahi da cewa duka aikin hajji gaba daya da aikin umara duka, kamar Abu Ishaq az-Zajjaj a cikin littafin Sama'anil Qur'an wa Iramuhu ya kawo maganar cewa al-hurumatullahi ana nufin al-hajju wal-umratu wa sa'irul manasik, ana nufin hajji da umara da duka sauran ayyukan hajji da ayyukan umara. Wa kullu ma farada Allahu, dadda dukkan abin da Allah ya faranta, fa huwa min hurumatillah, to wannan yana daga cikin hurumatillah, yana daga cikin abubuwa masu alfarma na Ubangiji, abubuwa masu wato abubuwan dokoki na Ubangiji, wanda Ubangiji subhanahu wataala ya yi umarni da tsayawa akan kiyaye su ko kuma ya yi hani da cewa a guje su. Don haka kada a yi sakaci wajen tsayawa akan wannan umarni da kuma gujewa abin da Allah subhanahu wataala ya yi umarni a gujewa. Hakanan shi ma Abu Muhammad ibn Atiyya a tafsirinsa haka shi ma ya fassara hurumatul lahi, ya ce al-hurumatu al-maqsudatu hahuna af'alul hajji, ya ce abinda ake nufi da hurumatul lahi, abubuwan masu alfarma, ya ce ayyukan hajji ake nufi, aikin hajjin da Allah subhanahu wataala ya ishara a kansa a baya, thumma liyaqdu tafathahum, suka ce aikin hajjinsu, to mutane su kiyaye waɗannan dokoki na Ubangiji. Don haka yake cewa hakanan duka guraren da aka yi umarni a yi ibadar a gurin su ma sun shiga ƙarƙashin hurumatul lahi. Don haka dukkan wani guri da Allah subhanahu wataala ya yi umarni a je a yi bautar Allah a cikinsa yayin da ake aikin umara ko aikin hajji, tun daga garin Makka da fita a je Mina a je Arafa a dawo Muzdalifa a zo gurin Jifa da duk wuraren da ake al-Mash'aril Haram da duk wuraren da ake tsayawa a bauta wa Allah, duk waɗannan yake cewa sun shiga ƙarƙashin wannan kalma ta hurumatul lahi, wato abubuwa masu alfarma, abubuwa waɗanda suke dokoki ne na Ubangiji. Hakanan Abdurrahman ibn Nasir al-Sa'di shi ma a tafsirinsa haka ya fassara hurumatul lahi, yake cewa hurumatul lahi kullu ma lahu hurba, duk wani abin da yake da daraja, wa umira bi ihtiramihi, aka umarce ka da ka girmama wannan abu, bi ibadatin aw ghairiha, ka girmama shi ta hanyar yin ibada a gurin ko kuma wani abin ibada, wato wanda duka ya shiga ƙarƙashin hurumatul lahi. Yace kal manasiki kulliha, kamar duka ayyukan hajji suna ƙarƙashin kalmar hurumatul lahi. Hakanan al haram shi kansa hurumin Makka duka yana ƙarƙashin hurumatul lahi. Hakanan al ihram, ihramin niyyar da zaka kulla, in aka ce al ihram ba ana nufin shiga fararen kaya ba, wasu sun kaddace al ihram shine ka sanya fararen tufafi, ba wani ake nufi al ihram ba, aka ce al ihram shine shiga niyyar aikin umara ko aikin hajji, shine ihrami, alamar sa shine wannan shiga da zaka yi. Amma in ka kula ita mace ma ai a cikin kayanta na hijabinta a ciki take ihrami, amma za a ce ta yi ihrami duk da cewa ba ta sa wani kaya na musamman ba. Akwai dai ƙasashen da suke yi wa matansu uniform, mu ma nan a hajji akan yi wa matan uniform, amma asali ita mace shigar da aka yarda da ita ta fita da ita za ta iya aikin hajji kawai, abinda aka ce kar ta saka safa kar ta kuma rufe fuskarta, saboda haka anan ihramin ta yake. Saboda haka shi ihrami shine kulla niyyar aikin umara ko hajji, ko hajji da umara gaba daya, wannan shi ake kira ihrami. To yayin da ka kulla wannan niyyar akwai abubuwa da yawa da aka haramta maka su, ko da kuwa kafin kai wannan niyyar halal ne ka yi su, kamar aski, cire wani abu na akaifa,
sa turare kusantar iyali duka waɗannan abubuwa halal ne gabanin kai ihrami amma an kai ihrami duka an hana ka da yin farauta na dabba to kaga girmama waɗannan dokoki duka ka girmama ihramin da ka shiga ka guji abubuwan da aka hana ka irin su jayayya da abubuwan da daman can ma an hana ka yin su kamar irin su fasikanci wato saban Allah da sauransu sannan ka girmama gurin da ka je ibadar wuraren da kake ibadar nan shi ma ka girmama shi Ubangiji subhanahu wataala ya umarci ka girmama shi girmama shi girmama Allah ne kuma yin haka shine alkhairi da zaman lafiyarka shine alkhairi da zaman lafiyar kaga duk wannan yana ƙara tabbatar mana abinda a baya can Ubangiji subhanahu wataala ya ka shedi akan sa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzuqhu min azabin alim Ubangiji ya ja kunne kan cewa kada ka kuskura kai fandala a cikin gari na mai alfarma na Makka to haka nan duka wuraren da aka yi umarni a yi ibada a cikin su sawa'un yana cikin haram ko yana cikin hilli kamar arafa duk yana cikin hurmatullahi to zaka kiyaye shi yace kalma da suke kulliha wa kal harami wal ihrami wa kal hadaya hatta dabbobin da kake yankawa ake yankawa na hadaya su ma a girmama su kada a yi musu abinda zai zanto akwai wulakantawa a ciki yace wa kal ibadati allati amara Allahu al-ibada bil qiyam bi haka nan dukkan wata ibada da Allah subhanahu wataala ya umarce ka kai sallah azumi zakka hajji dukkan wani aiki na ibada da kake yi to duk yana karkashin hurmatullah ka girmama wannan aikin ibadar da Allah subhanahu wataala ya saka kai yace fa ta'zimuha ijlaluha bil qalbi wa mahabbatuha abinda ake nufi ta'zika girmama waɗannan abubuwa na bauta shine ka girmama su da zuciyarka ka ji girman su a zuciyarka sannan kuma ka so wannan abu ka so su kuma kayi su wato kammalallu cikakku kada kayi dungushe a cikin su kada kayi nukusani a cikin su yi kokari ka kawo abin yadda yake yadda aka umarce ka da shi kada kuma ka riƙa yi kana nuna kasala da mutuwar jiki da wasa da rashin ɗaukan abin da muhimmanci sosai wannan duka yana daga cikin girmama waɗannan to sannan Allah subhanahu wataala ya ambaci irin baiwa da kyautatawa da ya yi wa bayinsa yayin da ya halatta musu cin dabbobin ni'ima ya halatta musu cin raƙuma da shanu da awakai ƙananan dabbobi wato awakai da tumakai kuma ya shar'anta musu abubuwan da suka shafi aikin hajji duka wanda da su ne da waɗannan dabbobi da yankansu yake kusantar Ubangiji subhanahu wataala a lokacin aikin hajjinsa Ubangiji subhanahu wataala ya sanya masa wato ni'ima a cikin waɗannan dabbobi ta fuska biyu ta fuskar kasancewarsu abincinsa ne kuma abin da ransa yake so yake marmari naman da ransa yake so yake marmari aka halatta masa ya ci sannan kuma aka ainihin shar'anta masa ya yanka so ya kusanci Ubangijinsa a lokaci ɗaya zai yanka ya kusanci Allah subhanahu wataala ya samu ƙara samun kusanci da Allah kuma sannan baya ga wannan kuma ya samu abin da zai ce ji daɗi ni'ima ce biyu wato a lokaci guda a dunƙule da Allah subhanahu wataala ya yi wa bayinsa Ubangiji sai musu nuni zuwa ga wannan ni'imar yake tuna musu ita ya ce wa uhillat lakumul an'amu illa ma yutla alaikum ya ku mutane an halatta muku dabbobin ni'ima an halatta muku raƙuma da shanu da ƙananan dabbobi cewa ku ci waɗannan yayin da kuka yanka su illa ma yutla alaikum banda abinda ake karanta muku haramcinsa banda waɗanda ake karanta muku haramcinsa a cikin littafin Allah da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama wanda a baya aka karanta muku haramcinsa a yanzu kuke jin karatun haramcinsa nan gaba ma lokacin da ayat ta sauka akwai wasu ayoyi da suka biyo baya wanda suka yi bayanin abubuwan da aka halatta wa bayi da abin da aka haramta musu don haka yutula dinnan ya kunshi baya ya kunshi halin da ake ciki ya kunshi nan gaba saboda haka abinda aka riga aka karanta musu a baya wato ayoyin da suka sauka gabanin saukar wannan aya ta cikin suratul hajji da kuma abinda nan gaba ayoyin da za su sauka da shi a cikin wannan alqur'ani ko wanda annabi sallallahu alaihi wasallam zai karanta musu a cikin sunnarsa
duka ya shiga ƙarƙashin illa ma yutla alaikum, in banda waɗannan dukkan abinda baya cikin abinda aka karanta muku haramcin sa, to ya halatta gare ku ku yi amfani da shi. Wanda yake nuna maka abinda aka halatta maka na dabbobi wanda zaka ci sun fi yawa akan abinda aka haramta maka, domin shi abinda aka haramta maka har ma za a iya karanta maka shi a kididdige maka shi a ce banda kaza banda kaza banda kaza, yana iya lissafuwa. Amma wannan sai dai a baka shi a dunkule a ce wa uhillat lakum bahimatul an'am, a baka shi a dunkule saboda shi wannan su suke da yawa wanda aka halatta maka ka ci ba shi da limit, kamar yanda Allah subhanahu wataala bayan ya faɗi nau'in mata da aka haramta mutum namiji ya aura, cewa uhilla lakum ma wara zalikum, an halatta muku abinda ba waɗannan ba, an halatta muku duka waɗanda ba waɗannan ba, saboda su waɗanda aka haramta ɗin a ƙididdige suke za su lissafu, amma waɗanda aka halatta ɗin su waɗannan su suke da yawa ba za su lissafu ba. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala yake cewa qad fassala lakum ma harrama alaikum illa ma tarattum ilayhi, Ubangiji ya bi muku bayanin abinda ya haramta muku daki-daki, saboda shi haram takaitacce ne. Ubangiji subhanahu wataala ya yalwata wa bayansa sai ya zanto abinda suke haramu kaɗan ne, abinda yake halal shi ya fi yawa. Haram a cikin abubuwa da Allah yake haramtawa su ne kaɗan, amma kuma shaidan ya fi jan mutane zuwa ga kaɗan ɗin, sai ya ɗauki hankalinsu daga mai yawan sai su kasa haƙuri da mai yawan, sai wannan ɗan kaɗan da Allah ce ya haramta shi ne kuma shaidan zai ƙoƙarin jan su zuwa gare shi. To anan za mu ga Allah subhanahu wataala ya kawo fi'ili mudari'i wa uhilla lakum illa ma yutla alaikum, illa ma yutla, yutla fi'ili ne mudari'i, don ai maka tambihi kan cewa ana son koyaushe ka riƙa halarto a ƙwaƙwalwarka da zuciyarka irin abin da aka haramta maka, don gudun kakkafaɗa a cikin abin da aka haramta maka. Daga cikin abin da aka haramta maka akwai mushi da duk abin da ba a ambaci sunan Allah a kansa ba, Allah subhanahu wataala ya haramta maka cinsa. Haka nan a cikin dabbobin ni'ima an haramta mushi, ko da kuwa dabban ni'ima ce, ko da kuwa raƙumi ne ko saniya ko akuya ko tinkiya ko rago, duk wanda zai mutu a ciki wannan an haramta maka, an haramta maka duk da yana daga cikin bahimatul an'am. Haka nan an haramta maka ka yi farauta lokacin da kake cikin ihrami, duk wanda ya sa ihrami haramun ne ya yi farauta. Sannan kuma haramun ne a yi farauta saboda shi, wato a farauto saboda shi. Idan farautowa aka yi kawai aka ba shi ba don shi aka yi farautar ba, ya halatta ya ci. Amma wanda zai je ya kamo farauta saboda kawai yana da baƙin alhazai, to haramun ne alhajin ya ci wannan farautar. Aura kaga ko da dabba ce da take cikin dabbobin ni'ima wanda aka halatta maka, an haramta maka lokacin da kake cikin ihrami. Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum huruma, wa kuma tukar kuna cikin ihrami an haramta muku wannan abun farauta. Haka nan an haramta muku kullu zinabin min as-siba, dukkan wata dabbar daji da take da fika, dukkan wata dabba mai farauta da take da fika, fikoki irin na farauta, in fiƙoƙinta ba na farauta ba ne, ba ta farauta da su, wannan ba a haramta ta. Amma in fiƙoƙinta na farauta ne, su take kama abin farautarta, to wannan ba a cinta. Haka nan kullu zai makhlabin min at-tayr, haka nan dukkan wani tsuntsu da yake da ƙumba ta farauta, ke da wannan zarazaren faratan wanda yake farauta da su, irin su shahu, irin su hankaka, su shirwa, waɗannan duk an haramta cinsu saboda wannan. Haka nan an haramta al-fawasiq, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kashe su duk inda aka gansu, fil hilli wal haram, a cikin hurubin Makka ne ko a wajen hurubi ana iya kashe su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace su daga ciki akwai alfara, akwai bera, akwai kunama, akwai al-ghuram, hankaka, akwai al-hudayya, shirwa, da kuma al-kalbu al-aqur, da kare wanda yake mai cizo. Waɗannan duka haramun ne, haramun ne mutum ya ci su, duk abinda aka yi umarni da a kashe shi, to haramun ne a ci shi. Wannan ka'ida ce daga cikin ka'idoji al-qawa'idul fiqh.
كل ما أمر بقتله فيحرم أكله. لأن شيء أكشش هكذا كل ما نهي عن قتله فيحرم أكله. دعاء من أكحان كشيشي شيء ما حرام نيكشي. سواء كاغا كوادو أن هانا كشيشي ما سوتشن كوادو سيسودينا. بأيدا كش كوادو بأن النبي هانا كش كوادو. نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن قتل الضفادي. كوي هذه سيدة دام هذا سكزو أكم ونا. سواء كاغا أبين أكشي كك كشيشي. كاغا بدأ يو بكشي. Sika kashi Allah subhanahu wa ta'ala Ya bayyana sashin wa anna abu buwa de haramta Illa ma yutla alaykum Achikin suratul an'am Allah chi qul la ajidu fi ma uhiya Ilayya muharraman ala ta'imin yata'amuhu Illa an yakuna maytatan Au daman masfuhan Au lahma khinzirin Fa innahu fisq Fa innahu rijsin Au fisqan uhilla li ghayri Allahi bih الله سبحانه وتعالى يقول كشي لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طائم يطعمه أشكين أبين دعك يمم وهي بنغوانا أبو دعك حرم تابا غوان دزيتي إلا أن يكون ميتة سيدي أبين ديزن تو موشيني كودا أنهل التشنس إن يزم موشي بذا أجبا أو دم مسفوحا كوجنين دي قرارا شما ونن حرامني أو لحم خنزير كوناما ألدي فإنه رجس التي تونشي كزنتاني أغشيشي أو فسقا أهل لغير الله به كوكما أبند أكا ينكا شبا رسولا ألاما تشما ونن حرام نمو تنجيشي تونن ونساشي نين أبند الله سبحانه وتعالى يا حرم تا ونن آية تاكسجي أجكين سورة الأنعام سورة الأنعام سورة شي مكية أكرشان سورة الأنعام أبن أفوا أشكن سورة المائدة سورة المائدة تنا كرش كرشان سورة لنسك سوكا النبي صلى الله عليه وسلم أمدينا الله سبحانه وتعالى أشكن تأتي حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وبنجي سبحانه وتعالى يا أمبتش وأنن نوء أكن دبوبي دا الله سبحانه وتعالى يا حرم تاوى متن يتي كوداك وأسلنسو أنهل التشنسو شين تحرمت عليكم الميتة أن حرم تامو كتشم موشي والدم دجيني ولحم الخنزير دا ناما ألدي وما أهل لغير الله به دا أبن دا أكا أمبتشسونا ونن الله أكا ينكا والمنخنقة دا دبر دا أكا شايكي تحت متو والموقوذة دا وجه أكا بيجيتا تموتوا والمتردية لوجه تجنجرو تفعلوا تموتوا والنضيحة لوجه أكتم كريتة لقهو إروتة تتكويتة لقهو تسوكي تتموتوا وما أكل السبع لدبر دناما داجي مفروتا يتشي إلا ما ذكيتم سي أبند كوكا رزكا كاف متوا ستكين أبند أكا أنبتا كوكا ينكاش وتسواء شاكي تأكي تجعل بيت أما بتموت بأكرسكي تأكين كاتا كوكما الموقوذة أنبجيتا موتا تبجي كوبا بر أما بتموت بأكين كاتا والمتردي كو تفعلوا لكم ونس بريميز أو كان دوسي كو كان جني تفعلوا أكساميتا للي بتموت بأكين كا كو تروتا تنكويتا أكساميتا أكين كاتا لرنتا توانا دوكا يلا قرقشين إلا ما ذكيتم هكذا وما أكل السبع da wacce naman daji ya fara ci in an same ta da ranta bata mutu ba aka yanka duk illa ma zakkaitum ya koma gare su duka bisa tafsiri mafi inganci wa ma zubiha ala nusubi da abinda aka yanka wa gumaka shi ma wannan in haramta muku cin sa kaga shi an fitar da shi daga illa ma zakkaitum saboda shi babu abinda za a yaga an yanka shi kuma a ce a yanzu zaka je kai masa wani saddabaru ya dawo halal ba zai dawo halal ba العلامة الشنقيطي أشكين أضواء البيان يا نونا تشيوا كوند يتشي ونن آير دتكي أشكين سورة المائدة إتشي أبنجي سبحانه وتعالى إشارة قريت إلا ما يتلى عليكم ألا تشي وأحل لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم أن هل التامك كن دبو بالنئمة إن بند أبند أكي كرن تامكو
wasu daga cikin malaman tafsiri sai suka ce sai suka kawo wannan ayar da take cikin suratul maida suka ce kamar fadar Allah hurrimat alaikumul baitatu waddamu ila akhir alaya suka ce wannan shine Allah yake nufi da illa ma yutla alaikum al-imam ash-shanqiti yace a'a wannan ba zai zama bayanin da Allah yake ishara zuwa gare shi ba domin ita surar ayar da take cikin suratul maida ai ta zo ne daga baya tunda ita suratul maida daga ita ce karshe karshen abinda aka saukarwa annabi sallallahu alaihi wasallama a madina ba a cikin ta ne ma ayar nan al-yawma akmaltu lakum dinakum take ba saboda kaga ashe ba zai yi ba ayar da ta sauka a cikin suratul hajji suratul hajji wannan aya ce makkiya a ce ko kuma ma ka ce aya ce madaniya tana magana ne akan aya ce madaniya tana magana akan wani abu da aka farlanta a madina to amma dai ta gabaci suratul an'am to kaga ba abinda bai zo ba ba za a yi maka wato reference da shi ba abinda babu shi abinda yake nan shi ake cewa ka koma ga abu kaza da aka nuna maka ko aka gaya maka amma ita lokacin da ake yi wancan bayani illa ma yutla alaikum wannan aya ta cikin suratul an'am bata sauka ba yace to kaga ba zai yi ba a mayar da kai zuwa ga wani abin da tukunna ma bai sauka ba a ce illa ma yutla alaikum tare da cewa tukunna ba a fara karanta musu wannan ayar ba sai yace a abinda ayar da ake ishara zuwa gare ta ita ce aya cikin suratul an'am قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طائم يطعمه وجه بك كرنتا إتا شيء أكي مير دا متانيز وغريتا دوم إتا آية شيء مكية لتسوك أمكة تو أما إنا غنم وانا كسكولا تروار بادولا بني بادولا أشي وانا يشي آية سورة المائدة تنا قرقشن إلا ما يتلى عليكم با يزنتو يا كسكولي domin a lugar larabci shi mudari'i in aka yi amfani da mudari'i shi mudari'i yana daukan alhal wal istiqbal yana daukan yanzu abinda ake karantawa yanzu da abinda za a karanta nan gaba saboda ka illa ma yutla alaikum zai dauki ma'anar abinda aka karanta muku ko ake karanta muku yanzu tunda ya riga ya sauka kamar ayoyin suratul an'am ayat suratul an'am da kuma abinda za a karanta muku nan gaba saboda ka kaga in an ce wannan aya ta cikin suratul maida ita ma ta shiga karkashin illa ma yutla alaikum bai zama kuskure ba saboda kalmar yutla din nan tana daukan abin da ake ciki da kuma abin da zai zo nan gaba haka nan ya kunshi dukkan abin da sauran surorin alqur'ani suka yi bayani na dabbobin da aka haramta sawa'un sun sauka gabanin saukar wannan aya ko sun sauka bayan saukar wannan ayar haka nan ya kunshi duka abin da ya zo a sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna haramcinsa koda kuwa bayanin haramcinsa bai zo alqur'ani karara ba kamar hadisin da hadisin abdullahi dan abbas wanda imam muslim da waninsa suka ruwaito annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ya harumu kullu zinabi min as-siba wa kullu zi mikhlabi min at-tayr dukkan wata dabbar da take farauta da fiƙoƙinta haramun ci a ci haka nan dukkan wata wani tsuntsu da yake farauta da kumbasa haramun ne a ci wannan kaga sunna ce ta zo da wannan ka'ida dunkulalliya wanda a ƙarƙashin ta abubuwa da yawa za su shiga ciki ibnu ashur shi ma yake fadar magana kwatankwacin wannan yake cewa an zo da fi'ili mudari'i li yashmala ma nazala min alqur'ani fi dhalika mimma sabaqa nuzula suratul hajj an zo da fi'ili mudari'i dan ya kunshi abin da ya riga ya gabata kafin saukar wannan sura ta hajji bi annahu tuliya fi ma madha wa lam yazal yutla da abin da aka karanta a baya kuma har yanzu ake karanta shi wa yashmalu ma asa an yanzilu min ba'du ya kunshi abin da nan gaba ma zai sauka kamar fadar Allah subhanahu wataala ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ha wadannan dabbobi da ainihin mushrikai suka haramta wanda baya daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya haramta musu to duka bayanin yutla illa ma yutla alaikum zai shiga cikin nan Allah subhanahu wataala ya ce fajtanibur rijsa min al-awthani wajtanibu qawla az-zur ku nisanci kazanta ta gumaka kuma ku nisanci qawla az-zur maganar ƙarya bayan ubangiji subhanahu wataala yayi kwadaitarwa akan girmama dokokin Allah sune hurmatul lahi abubuwan da Allah subhanahu wataala ya doka akan su na umarni da hani da kuma abinda ubangiji subhanahu wataala ya shar'anta na ibada
Allah subhanahu wataala ya nuna cewa girmama waɗannan abubuwa shine zaman lafiyar dan adam, shine kuma alkhairi gare shi, alkhairin da ba zai iya musuntuwa ba a duniya da lahira. To nan sai kuma Ubangiji subhanahu wataala ya biyo baya da yin umarni da a nisanci gumaka, a nisanci kuma qaulaz zur, maganar ƙarya, domin kadaita Allah subhanahu wataala da kore masa dukkan wani abun bauta ba shi ba, da maganar gaskiya tana daga cikin manya-manyan dokokin Ubangiji. Manya-manyan dokokin Ubangiji, tabbatar da kadaitakarsa da kore masa wani abin tarayya, da kuma girmama, wato da kuma gaskiyar magana, da kuma nisantar ƙarya. A nan za mu ga Allah subhanahu wataala ya haɗa su guri guda, wajtanibu rijsa minal awthan wajtanibu qaulaz zur. An haɗa su guri guda domin shirka ita kanta wata ƙarya ce, domin mushriki abinda yake cewa a gunkinsa ya cancanci a bauta masa, kaga babu ƙarya da take wannan. Saboda haka shi kansa shirka ƙarya ce wacce take ba kankanuwa ba, kamar Ubangiji subhanahu wataala yana cewa ku nisanci bautar gumaka wanda ita ce ƙololuwar ƙarya, sannan ku nisanci duka ƙarya ko wacce iri ce. Ubangiji ya ce fajtanibur rijsa minal awthan, ku nisanci ƙazanta, minal awthan ta gumaka, wato ku nisanci bautar gumaka, domin bautar gumaka ƙazanta ce. Yana daga cikin kuma ƙazanta ku yi yanka domin gumakanku, ko ku yi yanka a inda ake bautar gumaka, duk wannan yana daga cikin ƙazanta. Min anan da take cikin wannan aya, fajtanibur rijsa minal awthan, min dinnan malamai sun yi sabani kan tantance nau'inta, min ce li bayanil jinsi, ko kuma min ce li tab'id, ko kuma min ce li ibtida'il ghaya. Wacce irin min take anan? Min ce don a bayyana jinsin abinda ake hanawa, tunda Allah ya ce fajtanibur rijsa, ku nisanci ƙazanta. To don a bayyana maka ƙazantar da ake magana a kanta, sai aka ce minal awsani, ana magana ƙazantar gumaka, sai ya zama bin ɗin na libyanin jinsi ce. Jinsin ƙazantar da ake maka magana a kanta a nan ba ƙazanta ta bayan gida ba ko wani abu, a ƙazanta ta gumaka. Kaga wannan libyanin jinsi kenan. Kuma ka ce littab'id ce, kamar a ce fajtanibur rijsa, ka nisanci ƙazanta. Daga cikin ƙazantar kuma akwai ta gumaka. Daga cikin ƙazantar da ake nema ka nisanta akwai ta gumaka, ko kuma a'a cikin gumaka akwai ƙazanta. Ba duka gunki sha'aninsa yake ƙazanta ba, wato ba shi gunkin gaba ɗaya ne ƙazantarsa. Ƙazantar shi ne bautarsa, ƙazantar shi ne sa shi a matsayinsa, a matsayin abokin tarayya ga Allah subhanahu wataala. Amma in aka tattara maka tattakin gumaka, aka ce gashi kai ciko da su, ai za ka yi cikon wata bolar ka da su, kawai za ka yi. Kaga shi suna da amfani, nan kaga ba ka ce ƙazanta ne ba za ka yi ba. To shi ne wasu da dama daga cikin malaman tafsiri sun ce min ɗin na libyanin jinsi ce. Wato Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci ƙazanta, sai kuma yake gaya maka jinsin ƙazantar da yake magana, shi ne al-awthan, ar-rijsa min al-awthan. Wannan shi ne mafiya yawancin malaman tafsiri abinda suka fassara min ɗin nan suka ɗauke ta bayanin jinsi ce, kamar Ibn Jarir al-Tabari da Ibn Kathir da Shankiti. Al-Imam al-Sa'idi ma yana cewa shi ne ra'ayin mafiya yawancin malaman tafsiri. Amma shi kansa al-Sa'idi da wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa al-tab'id ce, tana nufin wani ɓangare ne. Suka yake cewa wal-zahir anna min huna laysat li bayanil jinsi, ba tana nufin bayanin jinsin abinda aka yi a ƙazantar da aka umarce ka ka nisanta ba ne, kamar yadda yawancin malaman tafsiri ko da yawa daga cikin malaman tafsiri suka faɗa. Wa inna ma hiya littab'idi, ce a nan ana gaya maka wani ɓangare ne. Ya ce wa annar rijsa amun fi jami'il manhiyatil muharramat, ce Allah subhanahu wataala ya haramta dukkan wani abu da aka haramta, rijis ne, ƙazanta ne. Duk wani abu da aka haramta ƙazanta ne. Fa yakunu manhiyan anha umuman, da aka ce fajtanibur rijsa, an hana ka dukkan wani abu da aka haramta. Sai kuma aka kawo aka ce wa anil awthani wa min al awthan, haka nan wani bangare daga cikin ƙazanta shine akwai gumaka. Saboda haka shi gunki anan wani bangare ne aka faɗa na shi al
rijsa din kazantar. Ibn Atiya yana ganin cewa in kace mince littabidiya ka bata ma'anar ayar, domin ma'anar ayar anan tana nufin gaba daya a nisance shi, kai kuma in kace a wani bangare ake nufi kamar ka rage wa ayar karfinta. To shine Abu Hayyan yake cewa a'a, Abu Hayyan al-Andalusi yake cewa a'a, ba a rage wa ayar karfinta ba ko ba ta ma'anarta ba. Yace domin ar-rijs anan ana nufin bautar gumakan, bautar gumakan. Don haka aka ruwaito daga Abdullahi dan Abbas da wasu daga cikin tabi'ai kamar Ibn Juraij, Abdul Aziz Abdul Malik Ibn Abdul Aziz Ibn Juraij, suka ce rijs min al-awsan ana nufin bautar gumaka. Ce fajtanibur rijs min al-awsan, kamar Allah ya ce wa fajtanibu min al-awsan ar-rijs wa huwa al-ibada. Ku nisanci kazantar da take tare da gumaka shine bauta musu. Yace li'an al-muharram min al-awsan inma huwa al-ibada, domin abinda aka haramta shine bauta musu din. Yace baka ga cewa ala tara annahu yutasawwar istimalul wathan, baka ga cewa za a iya amfani da gunki ba fi bina'in wa ghairi dhalika, wajen ayi gini da shi ko wani abu irin wannan. Mimma lam yuharrimhu shar'u, abinda shari'a bata haramta ba. Yace to kaga ashe in an ce wani bangare take nufi ta min din, to ba a bata ma'anar ba. Kamar a ce gunki yana da bangarori daban-daban. Daga cikin bangarorin da ake wato umarta kuku nisanta shine abin da ya shafi bauta masa, bauta masa, banda bauta masa ma da duk abin da zai bayi zuwa ga yaduwarsa, kamar sassaka shi da saida shi, duk wani haramun ne. Mutum ko baya bauta wa gumaka, haramun ne ya rika sassaka su, ko baya bauta wa gumaka, haramun ne ya rika sana'ar su. Domin ga musulmi, musamman mu a kasuwanni, za ka ga musamman kasuwar Kulmi, za ka ga mutum musulmi ne amma kuma ya sassaka gumaka, wai ya ajiye saboda wai arna suna zuwa su yi arnan nan, wani in ya zo ya saya bauta masa zai yi, bauta masa zai yi, kuma ko ba komai ba, ko da ba bauta masa za a yi ba, haramun ne ka sassaka abu mai rai, haramun ne ka sassaka wani mutum mutumi, ko ka sassaka wata dabba ko wani tsuntsu, wannan haramun ne. Inda za ka sassaka kwale-kwale, haka wannan babu, ka sassaka gida, ka sassaka itaciya, wannan duk ba laifi, kana iya yin wannan. Amma da zanto kana sassaka wani abu mai ruhi, wannan haramun ne. Baya halatta ka sassaka ɗan adam, ko ka sassaka dabba, ko ka sassaka tsuntsu, wannan duk baya halatta. Saboda haka ko da ba bauta musan za su yi ba, to baya halatta. Ballantana arna ɗin nan wasu suna iya saya su je su bauta masa. Ga akwai waɗanda suke kaddasa dukkan wasu abubuwa irin wannan. Wani yana zuwa zai ga gunkin ya masa, ya yi masa kama da wani abin bautarsa, sai ya ga cewa ai na gida ma bai kyan wannan ba, to haka sai ya canza, tunda abubuwan nasu ba hankali ne a ciki ba. Saboda haka sai ya ga ai ga wani na Afirka nan ya fi wanda yake ajewa a ofishinsa, to haka sai ya ɗauke wannan ya canza. Don haka haramun ne yin wannan. Wasu suka ce, suka tafi akan cewa min huna libtida'il gaya, wato Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa fajtanibur rijsa min al-awsan, ku nisanci dukkaranta tun daga kan bautar gunki. Wato ana so a nuna maka tun daga ƙololuwa shine bautar wani Allah, har zuwa kuma ƙazantar da take mafi ƙanƙanta daga cikin nau'ukan ƙazanta. Saboda wasu suka ɗauke ta min ce libtida'il gaya, an fara maka daga mafi ƙololuwar ƙazanta, ce min al-awsan, sarakta wajtanibu kaulan zur. Don haka dukkan wani abin da ake bautawa, wani sassaka da ake bautawa, kazanta ce. Kazantarta kazanta ce ma'anawiya, ba hissiya ba. Wato ba dan ka taba ba za a ce ka taba kazanta, sai ka wanke hannunka ko rigarka ta shafi wani gunki a ce rigarka ta taba kazanta sai ka je ka wanke gurin. A'a, kazantar shine bauta mata da ake yi, ko abin da ake kudircewa dangane da ita ba, ana jingina mata, wannan shine kazantar. كبر الله كبر الله شيء إنما المشركون نجس فلا يقرب المسجد الحرام بعد عامهم هذا كأجل أكتي مشركين نجساني بأنا أعرف الدك وأنا أرني شيء كنا جكنس نجس أبني إن كنا تفيا أكاسوا وتأرني أكو أرني سكنا نشافيك أكو مسك زوج لا كاوين كتكين كو كاوين كتبا بكبها كأكيد في با نجس أشي معنوية نجس أشي تما أنا ma'ana aqidar da suke tare da ita aqida ce mara kyau, aqida ce mummuna, aqida ce ta kazanta, wannan shi ake nufi. To haka shi ma al-awsan abinda ake nufi kenan.
wannan shine abin da malamai suka faɗa dangane da ayar da tayi magana akan giya ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan a ƙarshe aka ce rijsun an faɗi giya da caca da gumakan rantsu abin rantsuwar kibau na rantsuwar neman sa'a ko na neman sa'a al azlam Allah ya ce da gumaka da su rijsun kazanta ne to kaga anan an faɗi caca an faɗi giya sannan an faɗi gumaka an faɗi kibau da neman sa'a duk aka ce kazanta ne kai da kanka kasancewa caca wannan da ake azanta kazanta ta ba hissiya bace kazanta ce ma'anawiya dan ka taba abin da ake caca da shi ba ce ka taba najasa ba an haka nan gumaka su ma kazanta su ba hissiya bace haka nan kibau da ake neman sa'a da su su ma kazanta su ba hissiya bace to haka ita ma giya giya kazantarta ba kazanta bace ta najasa kamar yadda wasu suke ganin kamar in giya ta taba guri to najasa ta taba dan akwai wanda suke tambaya akan ko ta lalluka ana shigar da giya wani lokaci takan zuba akan kafir a iya sallah akai wannan babu komai saboda giya ba abin nan bane ko alcohol da ake rubuta a cikin wasu turarurruka ce akwai alcohol a ciki alcohol na ce akwai alcohol to akwai giya kenan to kenan yanzu ya halatta ka fesa turare da aka ce akwai alcohol babu komai saboda ko alcohol din ne ba wai ba inda aka ce najasa ce kamar ba haya ko fitsari da ire-iren wannan babu inda ake nufi haka saboda haka anan da Allah ya ce rijs yana nufin kazanta ne ta fuskar aqida ko a dauke su ana bauta musu ba Allah ba za mu tsaya anan saboda lokaci yayi abinda muka faɗa ne dai Allah ya ba mu lada wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh